kasa faɗarsa ba. Sako daga zuciya na karba zan adana abin da yake rai faɗa ba zan kasa rike shi ba. Ga sako daga zuciya ki karbe shi ki adana hasashen da na yo akan ki yau shi zan zayyana. Dan na sha wahalar da kwansa na zagaye ko ina kafin na ishe ki na bidar neman magani. Ta sakon ka faɗe shi kunnuwa na sauraro, rashin faɗin batun ga zuciya ta shiga tsoro. Ga kokonta ya bi jijiya ta ya taro, dan ka ce cutar ka ni kadai zan maka magani. Na karba zan Kawai dai zan so ki zama bangon da zan jingina, mai tare ni kuma ki kare sharrin da aka yana. Ni kwana miki alkawar mai na tara ko ina zan kare hakkin ki duka sai in nisan zamani. zan zame maka lemar da za ta kare ka ruwa, zan zamo inda kafafuwar ka za su yi tsayuwa, zan zamo maka filin da zuci za ta yi ginuwa, zan yi mafin haka tun da yawa sashen ka ka sa kaniya. Da samin kya duniyar masoya aka sani, na taka mataki wanda ba mai iya tada ni. Na dau alkawar duk damuwa zan miki magani, ba za na guje ba kin ji karki nisa da ni. Ya sako daga zuciya na karba zan adana abin da yake rai faɗa ba zan kasa rike shi ba. Ga sako daga zuciya ki karbe shi ki adana abin da yake rai baki ba zai kasa faɗarsa ba. Har sosai yau na gane to lallai ba gani, Ni ma haka zuciya take furci kin gani. komai wahalar da za na sha so na yi adani. Ni ma zan adana shi tokar da kiya da ni. Ga sako daga zuciya ki karbe shi ki adana abin da yake rai baki ba zai kasa faɗarsa ba.